kai wallahi guys barka da zuwa barka da baba na ga kamar brand ɗinka tana haka ne ka kamar kai waye ne ka gane na kawo wani business ne tun naga kuma wannan tafiya za a yi dukka tare da ku ka gane muna jin ka wannan kasan nan za a canza kuɗi ka gane baba to shi ne nace bari in same ku naga duk kun yi jam'i a gurin nan naga ya kamata dan je kai wannan business ɗin wani guri gwamma in kawo anan to ni kuma ina da su shi ne naga da in yi asara gwamma kuma na kawo muku business nan kuma ku samu wani abu to naira dai abun nan miliyan 5 ne ka gane to shi ne nace bari in kawo muku sai ku saya kawai abin da kuka saya kai yanzu ka yarda da shi yanzu bari mu ji tukunna yanzu nawa zaka bada duka miliyan 5 din nawa zaka bada nawa za a bada miliyan 5 ce amma ku bani 500 gaba ɗaya kaga kuma za ku amfana ina ya yawa gaskiya na ba laifin ma 50,000 10,000 dai za a bashi 10,000 yayi yanzu kuwa kun yarda da wannan 10,000 dai yayi zuwa ya same mu fa ba mu muka je muka same shi ba 10,000 yayi kadan kamar kudin sata kai kaga fa madarar kudin fa ka gansu fa ba wai ƙarya ba wai da gaske kudin ba kai ba kaya fa to ka dauka zan yi ƙarya kai shi ne fa shine ba su Buhari bane shine ni kan ma da yasa ne ban gane shi ba kai ba ran kasan nan ne ba ba ni bane ba Yusuf Buhari bane ba ni bane shine ba ni bane ni kan yasa ba mu gane shi ba wallahi wallahi shine to dakata ba dai kudi ba to ku dauka kudi ku ne matsayatan kudi